الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيوة كان متى شا شدة وقتن رمضان شكرا تدوه دير داري حدود أربعين دا حدود هجرية واندي دا شدة بقوي وقتن أبريل شكرا تدوه بيو دا أشرن دا أكو ميلادية دا إيقون الله تبارك وتعالى زام دورا أكراتم ونتبسير القرآن ميجرما wanda muke gabatarwa a wannan gari mai albarka garin Kumu Akwa local government jihar Gombe Nigeria. Idan ƴan uwa za su iya tunawa muna cikin kissar Annabi Musa da Fir'auna yanda ake tafafatawa Annabi Musa ya fada shi ma Fir'auna ya fada qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. موسى يتشي عليه السلام رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. سيفر أون يجوا يتشي لمتعنم كسرشي قال لمن حوله ألا تستمعون كوبا كجن أبند موسى يتشي فدا أنا موسى يتشي أنسى يتشي قال ربكم ورب آبائكم الأولين. سيبر أون سيف ساتا يكام فدا يكام فدا مغنغنو حد زاجي قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون كو سيئتي ومتاننسا أي ونن من زند أكا أي كومكو أي ماهو كتشيني تو كاغا دوان دي بودا باكي يتشي ون ماهو كتشي تو كاغا يا بنيا باتش يا فارا بساتا ransa ya fara baci to yanzu kuma zai fara amfani da karfin mulkin sa na shi wato shi Fir'auna mana yace wa annabi Musa mahaukaci annaban Allah kace masa mahaukaci annaban Allah kace masa mahaukaci ai laysa lahu aqlun fi da'awahu bai da hankali a cikin wannan da'awar ta sa da cewa wai anna lahu rabban ghairi wai yana cewa wai yana da wani Allah ba ni ba da haka nan Musa shiransa bai baci ba bai fusata ba bari ku ji amsar da ya mayar masa. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال موسى تشغل بعد أنسى. يتشي وبنجد النندنكي كيرا زوى غريشي. kai fir'auna kai imani da shi da ku banu isra'ila ku yadda da shi shine rabbul mashriqi wal maghrib ubangijin gabar da yamma mafadar rana da mahudarta. Idan an ce mashriq mahudar ranar gabar da duk abin da rana za ta fito akan shi shine ya halicce ta da mafadanta yamma shine yake bada rana ikon ta fito da safi kuma ya bata ikon ta koma da yamma tunda Allah ya duniya haka ya ba wa rana umarni command ta fito da safi ta fada da yamma ta fito da safi ta fada da yamma babu wata rana da ta yi fashi wannan Allah da ya sa rana take wannan Allah
da ya mallaki wannan mafudar rana da mafadanta shi nake nufi shine ya aiko ni wajen ka ya fir'auna annabi Musa ya gaya wa fir'auna abinda shi kansa ya san komun haukarsa bai isa da'awar cewa shi yake bullo da rana shi yake mai da ita ga mutanensa ba idan ya fada ma sai dai su ji shi a haka ba wai dan su yadda su gamsu cewa shi yake yi ba in ka isa ka fito da rana daga gabar ka fadar da ita da yamma shine abin da yake so ya ci ay huwa alladhi ja'ala al-mashriqa mashriqan shi Allah shine ya sanya gabar din ita ce gabar tauraro suke fitowa daga gabar kuma shine ya sanya yamma yamma wallazi ja'ala al-maghribu maghriban taghrubu fihi al-kawakibu kuma saurari ma su rinka buya kun san taurari su zo fitowa ta gabar suke fitowa idan sun zo buya ma ta yamma suke buya rana in ta zo fitowa ta gabar take fitowa idan za ta fada ma ta yamma take fadawa zirga zirgan su je kaka dawon su duka wannan Allah ne yayi su ala hada nizam alladhi sakharaha fihi wa qaddaraha kai fir'auna ka isa kamar annabi Musa aikace cewa fir'auna yake to kai ka isa kai wannan Allahn da yake wannan shine ubangiji na idan ku banu isra'ila wannan mutumin yana da awar cewa shine yana da awar cewa shine Allah to yayi aikin Allah ya fito da rana daga yamma da taurari ai daga gabar ya fadar da su ta yamma kamar yadda Allah ya fada can cikin bakara alamtar ilal ladhi hajja ibrahim ima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk iz qala ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit shi ma wanda suke jayayya da annabi ibrahim ai ibrahim ya gaya masa ubangiji na shine mai kashewa mai rayawa to amma shi sai ya ce ana uhyi wa umit yace ani ma ina kashewa ina rayawa to shine sai annabi ibrahim sai ya ce to shikenan tunda kai kana kashewa kana rayawa fa inna allah yati bi shamsi min al mashriqi to fati biha min al maghribi ni allah na yana zuwa da rana ta gabar to kai tunda kai ma allah ne to canja ta ka rinka zuwa da ita ta yamma ga annabi ibrahim akwai wayo masha allah tunda ya ce shi ma yana zuwa ya dauko mutum biyu ya ce ka gan su sai ya kashe daya sai ya ce kai ta yi ka tafi ya ce wadannan ta shi ka tafi sai ya ce mutana ba gashi na kashe ba suka ce ba gashi na raya ba mahaukata suka ce eh ya ce to ai na kashe na raya sai annabi ibrahim ya ce to ba damuwa ba damuwa ni allah na shi ne yake kawo rana daga gabar kullum to da Allah gobe muna so tunda kai Allah ne fati biha min al maghribi fabuhita alladhi kafara wallahu la ilaha illa huwal zalimin yace in kai saka canja kawai sai ka kawo mana ita ma ranar ta yamma da safi gobe da safi mu ganta bai zai iya ba to shine annabi Musa nan ya gaya wa shi fir'auna rabbul المشرق والمغرب وما بينهما ان كنتم تعقلون وبنجي na shine ubangijin mahudar rana da mafadata idan har ku kuna da hankali ku mutanen to amma ina yayin da aka rinjaye shi fir'auna ya zama ba shi da hujja ba shi da dalili to sai kuma yanzu zai dawo yayi amfani abin da yake da shi a hannunsa shine karfi da power kuma yana ganin cewa lallai idan yayi haka shine zai karya annabi Musa kuma zai rusa sha'aninsa zai yi galaba akan sa to aran ma me yace bayan nan qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka min al masjunin
قال أولو جئتك بشيء مبين فرعون دي جاء أن موسى يا فارق قريش yaga cewa ana jayayya da shi an fara kai shi bango sai yace to ina shaida maka ya Musa la inittakhazta ilahan ghairi idan ka kuskura ka riki wani abun bauta wani Allah ba ni ba to la aj'alannaka minal masjunina wallahi sai na saka cikin masu yin kurkuku sai na rufe ka sai na kai ka gidan kurkuku to kaga maganar ba da hujja kuma yanzu ai ta kare yanzu me za a fara amfani da shi fawa da mulki to malami suka ce dama duk azzalimin sarki duk azzalimin shugaba idan ya kasa gamsar da masu saurare mabiya da uslubin muhawara uslubin debate uslubin jayayya fada in fada yaga za a karya shi to shi kun fa zai amfani da fawa sa na karfin mulkin sa da sarautar sa da haka annabi Musa ya gamu da fushin Fir'auna yau yace cikin fushi da bacin rai bi ghadabin wa sauratin la in ittakhadhta ilahan ghairi ya Musa wallahi idan ka riki wani Allah ba ni ba ka duba tsaurin idan sa yanzu ya dawo yana gaya wa annabi Musa in ka yadda akwai wani Allah ba ni ba in ka fada wa mutane akwai wani Allah ba ni ba sai na saka cikin wanda zan daure su a wannan gari la aj'alannaka minal musjunin malamai suka ce duk wani babban mutum da man yana da kurkukun sa eh shugaban kasa yana da kurkukun sa gidajen kurkuku ma kai gwamna ma yana da nasa da yake kula da su da ka da ka musu ba daidai ba kira za su yi kawai su yi a je a kai ka gidan maza ka san nan waje gidan mata ne nan waje ba ha ai su a wajen mutanen mu na kurkuku ai duk wanda yake yawo a gari ai mace ce ai ai namiji a gan shi a gidan maza gidan kurkuku ya zauna a can ya ci gabza shine namiji amma kana wajen nan kana shan iska cewa kai namiji mace ce kai shi yasa ake cewa gidan maza Imam Zamakshari a cikin littafin sa tafsirin sa na Al-Kashaf yace me yasa anan uslubin shi bai ce Fir'auna bai ce la asjunannaka ba sai ya ce la aj'alannaka minal masjunin akwai a larabci la asjunannak la asjunannak is short cut ne kaman ya fi takaituwa a dan kalma ɗaya an biya bukata to amma sai ya juya sai ya ce la aj'alannaka minal masjunina idan da wani zai ce fadin kalmar la asjunannak ta fi takaice dogon zance eh tabbas wannan haka ne amma biyan bukata da yin bayanin abin da shi Fir'auna yake nufi to daban ne fa la asjunannaka ba shi yake nufi ba la aj'alannaka minal masjunina shi yake nufi to abin da ya faru shine an riga an sani shi Fir'auna yana da kurkukun sa na azaba malam na daban kuma yana da wata dabi'a idan yace zai in yace la aj'alannaka minal masjunina to ba wai fa kurkukun ka dai zai kai ka ba shi Fir'auna a istilahin sa wato yana da wani rami ne da yake da shi rami a cikin ƙasa rami wallahi malam in ya jefa ka a ramin nan kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa
wato ji zaka yi gwanda ka mutu rami ne ya furijiya zurfi kwata kwata zaka daina jin duriyar amma duniya kake gaba daya ba a gani saboda bala'in duhu ba a jin motsin komai kowa saboda ba kowa a wurin mutane idan fir'auna ya ce a lokacin zai sa su a wannan gurin to roƙo suke gwanda a kashe su yanzu Allah ya kiyaye a zura ka a ramin da ya fi rijiya zurfi ga duhu ga yunwa ga ba za ka ji ƙarar kowa ba ai za ka kwamace gwanda ma a ɗauki ranka kawai ka tafi wajen Allah ka samu sauki-sauki to abinda shi fir'auna ya gaya annabi Musa in ka yadda ka ci gaba da cewa akwai wani Allah ba ni ba sai na zura ka a wannan ubaramu kuma da wanda ya shige shi ya shiga kenan kuma sun san shi kurkukin fir'auna malam ba irin kurkukun ku bane fa na nan yau da gobe na daban ne to shine a bambancin la'asjunannaka da la'aj'alannaka minal masjunin la'asjunannaka zan saka a kurkuku kawai a tafi da kai normal kurkuku la'aj'alannaka minal masjunin kuwa wato wani uban rami ne kurkukun wani rami ne mai bala'in zurfin da ba haske ba duriyar dan adam ka san ko irin kirkire da ake faɗa din nan wani guri ne za a jefa kamalan wato ka daina jin motsin wani abu ba za ka ji ba ka ji motsin wani to ko dan uwanka abokin zamanka ne ko kuma wanda ya kama abinci dan kakka mutu duhu wanda ya zama kirkire ban aka fito da shi haske yana ganin rana makancewa ki da yawansu akwai kurkuku yanzu a duniya da in aka saka saboda bala'in zaman duhu idan ka ya saba da ganin duhu wallahi ana fito da kai waje kana ganin rana idan sai ya mutu saboda kawai ya riga ya saba duhu yake gani Allah kada ka jefa mu hannun makiya Allah ka mutunta mu Allah ka kimanta mu Allah ka tsare mana darajar mu da kimar mu Allah duk makiyin mu Allah ka sanya mana katanga karfe tsakanin mu da shi azaba ba ta da dadi zaman yunwa ba dadi akwai kurkukun da a duniya malam ka san zaki ko to wallahi malam zaki ne za a ajiye shi ya yunwata kaga dai zaki da mutum kaga dai zaki da nama to sai a bar zaki ba ɗaya ba biyu ba ya gama jinyunwa kawai sai a kora ka cikin su yan mintuna ne kawai sai dai a ga kasusuwan ka a ƙasa an gama da kai wannan shine kurkukun ka kawai in suka tashi rashin mutunci haka suke samo zaki samo da misa a daji wani wahala ne a wajen su suna da su a aje a wurare suna ba su abinci suna ba su sha a gidajen zuma ba ana samun su fitar ballantana wanda aka tanade su na azaba akwai inda kuma karnuka za a hada ka da su ku ta kokawa da su to ko kare ɗaya ne aka hada ku ta fada da shi kafin ya cinye ka ai ka gama da aiki baka da komai a hannunka rara kare mai cizo malam akwai wanda ake jefa cikin macizai wannan malam nau'i ne na ta'azib wannan bayanan wasu mutane ne wani documentary ne da aka yi shi na wasu mutane da aka taba kama su a duniya aka kakkai su wuraren azaba kowa yake faɗin abin da ya gani da wasu manya-manyan kurkuku na duniya da ake da su da ake wa ɗan adam azaba malam akwai kurkukun da yake
daki ne gaba ɗaya kankara ne sama da ƙasa dama da hagu ka san dai kankara ku shikenan ba za su kona ka da wuta ba amma za su bude in an zo ima azabar ana budewa daki ne kankara ne ice block ne gaba ɗayan sa sai a tura ka kawai sai a rufe ba za a dawo ba sai an tabbata ka mutu sanyi ya kashe ka akwai wanda da wuta ce irin laser wutan nan kurun wuta ce abin ne amma hasken ta yana fitowa ita wannan wutar duk abin da ya tsallaka ta sai ta datsa shi gida biyu in dai fatar jikin mutum ne ko kashi ne da haka kawai cewa za a yi ka tsallaka kana tsallaka za ta keta ka gida biyu wani da aka kama shi aka kai shi irin wannan gidajen yake bayani sai kai kuka wannan fa mallan a duniya ne kuma a wannan zamanin azzaliman shugabanni suke zaluntan bayi amma duk da wannan abin da fir'auna ya gaya wa annabi Musa wallahi mallan bai tsore ta ba wannan tsoron na da ya fada inni akhafu nan tuntunin Allah ya tafiyar da tsoron dan kace zaka sani a wannan kurkuku a sai shi annabi Musa sai ya sake gaya masa wata magana amma tare da tausasawa tunda babba ne fir'auna mai mulki ne jabbiri ne bai zai yi a zage shi ko a gaya mai bakar magana a take ba yanzu sai ya sa gama da mutum amma shi annabi Musa yana so ya ribaci masu sauraron debate din ne wato ku gane wani uslubin da zamu cire a cikin kissar annabi Musa din nan lokacin da kake debate da wasu ko da wani mara gaskiya audience kai za ka yi targeting audience din ne idan ka san shi daman ba zai yi ka karya shi ba shi ba zai yi ka ci nasara akan sai ya dawo ya bi ka ba to kai trying kai targeting audience masu saurare yan kallon alal akalli yaya zaka sa musu shakka a cikin tarayyar da suke da wannan ko kuma ya za a yi at least kafin a gama debate din ka ci nasara wato ka ɗebe mabiya to abin da yasa annabi Musa bai nuna bacin ransa da damuwa da fushi ba lokacin da aka ce masa shi mahaukaci ne ba to idan yayi fushi a lokacin yace wa fir'auna kai ne mahaukaci ni ba mahaukaci bane kamar shi annabi Musa ya nuna karfin sa ai Allah ne ya turo shi kuma shi annabi ne kuma ya san Allah zai kare shi sai yace bari yi fushi yace wa fir'auna kai ne mahaukacin banza ni ba mahaukaci bane to kaga tattaunawar yanzu za ta yanke dan ta dawo fada to kai mai gaskiya baka so ai fada zaka lallaba ne ina koya maka ne koda za ku zo kuna debate da wani ba mamaki kuna musu ko debate da wani ya zage ka fushi yasa ya zage ka karka damu kai dariya ka ce ba komai mu ci gaba mu ci gaba abinda kake so waɗannan masu sauraron ya za ka ribace su idan annabi Musa ya ga dama zai iya zuciya shi ma ya ce ni ba mahaukaci bane wallahi kai ne mahaukacin banza kawai amma bai faɗa ba saboda ya samu tarbiyya ilahiyya kuma yana so isar da sako ne kuma ƙarshen labarin za ku ji anan za ku ga waye ya yi nasara akan tattaunawa shi annabi Musa ne da ya yi nasara to da fir'auna ya ce da shi la'aj'alannaka minal masjunina karka manta dazu ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun manzon da aka turo muku wai irin gatsali yake mai wannan wanda aka turo muku gashi nan wai an turo muku shi wai to mahaukaci ne bai yi fushi ba ya sake ce da shi rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun sai ya ce da su in kuna da hankali ya fama in kuna da hankali kuna hankalta za ku yarda Allah shine ubangijin gabar da yamma sai fir'auna ya ce in ka sake cewa akwai wani Allah ba ni ba sai na daure ka na saka a wannan ramin kurkukun da sai annabi Musa
sai da saukowa bai tsori ta yace a na daina na guduran kai dadi a shikenan a bar magana ba sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin ya fir'auna yanzu koda nazo maka da wani abu bayyananne sai ka daure ni bai ce wa fir'auna baka isa ka daure ni ba bai ce wa fir'auna baka isa ka kashe ni ba kula fa duk lokacin da kake rigima da wanda yake ya girme ka ya fi ka karfin mulki to baka da awar power a hannunka kun gane ni duk lokacin da kake dauki ba dadi da gwagwarmaya da wanda yafi karfin ka yana da soja yana da dan sanda yana da kurkuku yana da abubuwa lokacin sa ne yanzu zamanin sa ne Allah ne ya bashi yaje tai kar kai fada da shi ka ce wai zaka nuna kai wani ne a kai kana da mabiya a kai mai tsoron Allah ne a kai mai takawa ne a kai in ya kashe kama kai shahada a bi a hankali lallaba ku ci gaba da tattaunawa ana mi da zance wala Allah tsayuwanka da dadewarka da dajircewanka akan wannan hanyar zai sa mutane da yawa su yi imani da kai da ka fir'auna yayi kokarin ya fusatar da annabi Musa yayi fushi ya dau doka a hannunsa shi annabi Musa shi kuma ya kare annabi Musa to amma bai sani ba shi annabi ne ai daga Allah yake da ya gaya masa haka bai ce da shi wallahi kai ba Allah bane ba kai din banza yanzu kai fir'auna kai ne zaka ce kai Allah ba na kure ka ba ba na ce kai kaza kai kaza ba ba na ce ka kawo rana ba ba na ce ka kawo ba na ce kaza ba bai gaya masa haka ba ya bar shi da mulkin sa da sarautar sa to kai ma ka kyale shi kai baka isa ka hana mai mulki mai mulkin sa ba ku gane wannan duk yanda kake da gaskiya kuma ba za ka canja masa sunan sa na mai mulki ba in shugaban kasa ne fa shugaban kasan ne in gwamna ne fa gwamnan ne dai in sarki ne fa sarkin ne dai dan haka dole ka hakura ka ci gaba da mu'amalantar sa haka yana da matsayin sa da duniya ta san da shi al'ummar sa kuma suka san da shi amma ga ya masa gaskiya amma ka fito ka ce kai ba gwamnan ka bane a ka kawo rigima ko kai ba shugaban kasan ka bane to kana zaune a kasar sa wanda duniya ta yadda shi ne shugaban kasa kuma ka ce kai ba shugaban ka bane misali to ai ka zo da rigima koda ku kana da wata fahimta ta ka kai cewa bai cancanta ya zama shugaban ka ba kaza kaza to amma kasar dai ta sace dai a duniyance kuma ko a wajen Allah dai a wannan lokacin ko arni ne ko musulmi ne ko azzalimi ne ko mai adalci ne a wajen Allah dai a wannan lokacin dai shine shugaban wannan lokacin wannan yana da kyau masu da'awa masu karantar da mutane waɗanda suke da risala suke da sako mai dogon zango su rinka yin tunani akan wannan musamman wajen dauki ba dadi da samun sabani da su da shugabannin da suke mulki a lokacin su ko a zamanin su kawai abin da zaka yi kai kokari wace dama zaka samu ka isa da sakonka na'am ka yadda azalimi ne na'am ka yadda macuci ne na'am ka yadda baya son gaskiya to amma ya zaka yi Allah ya riga ya sa shi ne shugaban ka baka da karfin da zaka canja shi a yau kace wannan ba shugaba bane kuma baka isa ka canja masa suna ba kuma duk ayar da zaka jawo da hadisin da zaka jawo wannan mabiyanka wanda suka yadda da kai su ne za su gamsu da wannan amma sauran mutane ga magari su ba su yadda da wannan ba to ya za kai ka tallata hajarka sakon ka ya shige ya samu karbuwa koda shi din bai karba ba amma mabiya ko waɗanda ake tare da su ko al'umman ma da kake rayuwa da su Allah akalla an baka dama kana isar da sakon ka wannan masu da'awa ya kamata su gane wannan kuma duk mai da'awa ya kamata ya gane cewa ita wannan da'awa yake ita wannan karantawa manufofi da ake da sunan alkhairi da kawo gyara ba fa sharadi ne ba wai sai yanzu a lokacin ka da kake rayuwa wai sai ka ga wannan gyara
إن عليك إلا البلاغ أبين دي كي كان كشيني كوي كي وعزي كفتكر إن الله يسا أنكر با أمبار سامو جارا كان رأيي الحمد لله فبها ونعمة idan Allah bai sa an yi gyaran ba kai ta wa'azinka har yanzu dai basu gane ba a fara samu gyara ba komai wata kila bayan ka mutu jikokinka ta tabakkunan ka su za su ci moriyar wannan wa'azin naka amma mutun ya ce wai yazo yana wa'azi yanzu saboda yana da mabiya ko saboda yana da al'umma ko dan ana fahimtar sa sai ya dauki wani mulki ko power a hannunsa ya ce yanzu sai ya juya an yi kaza a dole to zaka jawo kanka masifar da za ta shafi wanda bai san hawa ba bai san sauka ba tunda murda abu da juya shi take yaro wannan a hannun Allah yake kai kuma Allah ya turo ka ne kai wa'azi ka fadakar yanzu wannan annabi Musa annabi ne mu ayyadun ne min indillah abun karfafawa ne daga Allah amma kaga bai yi da awar karfi cewa yanzu sai na yi amfani da karfin annabtata na juya abubuwa na hana fir'auna ya zalunci yanzu ba bai zai yiwu ba ina fata ana fahimta so mu gane wannan fikihun yana da kyau kwarai idan mutum ya faɗa ƙarya yayi wa'azi an gyara alhamdulillah idan ba a gyara ba ba komai ka ci gaba da wa'azi ka ci gaba da karantawa kuma duk inda mutum ya kai da kambama da karkuwa da samun kabuli ko ka dan rage ta kana خلاص yayi yawa baka iya ba kamar wanda ya iya ta ba da yanda mutum ya kai da samun matsayi da isa da kambama da daukaka to kada ya taba tsammanin musamman al'amura irin na gwamnati ya dauka cewa wai a dare dai zai iya juya wani abu wasu sun yi kokarin su gwada haka ba su ci nasara ba ko da ku suna da awar gaskiyar a hannunsu take ko da mutum yana jan aya yana jan hadisi ka sani gyara baya yiwa take yanzu mutumin da zai zo ya gina gida akwai gidan da ake shekara biyar ana gina shi ba a gama gina ba amma rushewa fa a rana ɗaya za a yi rushe shi da gireda barna ta fi yaduwa da wuri gyara yana daɗewa bai shiga cikin mutane ba da haka mu bi hankali a cikin karantawanmu mu bi hankali a cikin da'awarmu a lallaba mutane a isar da sako cikin sauki kuma a rinka koyi da uslubin annabawa wajen da'awa wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa dubu da ya kamata mai da'awa ya fahimta wajen tattaunawa hiwar muhawara da wani shugaba wanda yake azzalimi ne musamman wanda yake neman ranka yake neman rugurguje maka da'awarka da addininka kuma kullum mai da'awa ribar sa ya zo ya kasa kayansa a dan siya koda ba a siya da yawa ba yanzu idan ka je kai ta faɗa da shi kai yaƙe shi kai kaza ya zo ya ɗaure ka ya rufe ka na'am ci gaba ne gare ka an ɗaure manyan malamai amma ba wai sun yi ta yin wa'azin ne kawai dan a je a ɗaure su ba ku gane ba wai jarunta ba ne mutum ya je wa'azi na taratsi dan a kashe shi musulunci ma ai baya san haka ai ana son rayuwar kai kuma ba cewa akai din saboda kai mai tsoron Allah ne ka je kai ta rashin hikima ka je kai abin da za su dakatar da karatun naka ko su da wa'azin naka kuma ba wanda ya sai hana wanda suke tare da kai ba za su yi komai ba an yi wa mutane asarar ka an yi wa mutane asarar da'awanka da fasahanka da basirarka da iliminka da samuwarka a cikin al'umma da taimakon da kake wa mutane da amfanuwar da ake da kai to sai ka tuna wannan kowane mai wa'azi ya rinka tunawa cewa wa'azi da da'awar da yake ba wai dan karan kansa shi kadai yake yi ba yanzu in ta kai ne fushi ya dauke ka da zuciya zaka ce ba wani abu aje a kashe kai ko ma kai ka san kai shahada to an yadda kai shahada to ka tuno kuma asarar da al'umma suka yi da suka yi asarar da iyalinka suka yi asarar da mabiyanka suka yi karatunka da iliminka da da'awarka ka sa mutane kuka su shiga damuwa kuma ba lalle a samu wani irin ka ba wajen fasahar ka wajen basirar ka wajen hikimomin ka wajen karfin maganar ka da ikhlasin ka to sai ka zo kai wani abin da zaka yi kunar bakin wake ayi a gama yanzu an yi asarar ka an tafi kaga wannan ba ci gaban da'awa bane dan haka abinda ake da bukata hikima basira yanzu kaga annabi Musa Sarika noki yake ya kai farmaki sai ya dan dawo baya
ya kai farmaki sai ka dan dawo baya ya fadi ayoyi ya fadi yayi bayani Fir'auna ya ji bacin rai ya fusata in ya fadi wata magana sai ya ce awalau ji'tu ka bi shay'in mubin yanzu ran kai dade koda na zo maka da wani abu bayyanan ne sai ka daure ni kage bai ce masa ba kai suka daure ni ba kai din banza kai ka isa wane ne a ai babba ne ai mai mulki ne wallahi zai iya daure ka kware kuwa zai iya karbu da mutanen nan suna da dama a hannunsu duk da Allah yana tare da kai amma akwai ibtilai akwai jarrabawa ina so yan uwana su dada fahimta ban sani ba sakon da nake so in isar ko ya isa yanzu shi annabi Musa nan fa karka manta fa Allah ne fa ya aiko shi amma ka duba yadda yake lallaba a cikin wa'azin nan ashe ba a ce wai dan Allah ne ya turo ka da'awa kake qur'ani kake ka zo kai rashin hankali ba yanzu Allah ne fa da kansa ya aike shi ce ani itil qaumaz zalimin qaum fir'aun ala yattaqun ta shi ka tafi ai in ya ga dama nan Musa zai ce tunda Allah ne ya aiko ni bari ne taratsi ne bala'i ai Allah zai taimake ni a ba haka Allah ya koya musu ba yanzu can fa da yazo zai tafi Allah ya ce masa yayi faqula lahu qawlan layyinan ku gaya wa fir'auna kai Musa da Haruna dan uwanka ka duba annabawa guda biyu aka tura mai mulki daya fa amma na umarce ku gaya mai zance mai taushi yanzu burgewa ne wani yazo wai ya kira wai sunan wai shugaban kasa wai yana zagin sa ko yana kiran sunan sa yana tsine masa ana masa kambara a baya wannan ko burgewa ne wanda in ya ga dama dare din zai sa murkushe ka da kai da dumma biyan naka gaba daya ko ba abin da zai faru ba jarunta bane ba mai da awaye rinka wannan ana buziga ka kana zagin mutane ba da awar musulunci bane kiran sunan wani a zage shi a ci mutuncin sa zagin manya cin mutuncin manya koda manyan nan na banza ne kuwa a kai din ana son samuwarka a cikin al'umma don a ci gaba da amfanuwa da kai duk da Allah ne ya aike su amma yace ka gaya musu zance mai taushi wataƙila ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah amma duk da haka bai jin ba awalau ji'tuka bi shay'in mubin اتفعل ذلك بي بان تجعلني من المسجونين يذ يا كيف فرعون هكن دي ذا اي اوكي تو خلاص يذ هكذا اي يا كيف فرعون كودا نازو مك ده بياني مي غمسروا بيينني سي كا دوريني ولو جئتك بشيء مبين يدل دلاله يدل دلاله واضحه على صدقي في رسالتي ko da nazo da hujjoji da zasu nuna maka ni gaskiya nake a wannan da a wanda nake yi wala anni rasulur min rabbil alamin ko da nazo maka da hujjoji da zasu tabbatar cewa ni manzo ne daga ubangijin talikai dinnan haka din dole sai ka daure ni sai ka kai ni kurkuku kaga da yace shay'un mubin dinnan wato yana nufin fa shi fa abin sa a bayyane yake ba a boye yake ba ba irin na fir'auna bane kuma yana so ya ga yawa mabiya ga dai mai gidanku ya ce zai daure ni to koda na kawo masa hujja bayyananniya kun gane ya gane dole sai an yi amfani da karfin mulki da sarauta an azabtar da ni tambayar sai to sai fir'auna sai ya sauko ka duba fir'auna da ba isa a kula shi ba malam fir'auna fa masu tarihi suna fada fadar sa kadai idan an zo shiga a duki ake zuwa a ruku'i ake zuwa ba a iya zuwa a tsaye shi fir'auna fa ba a tafiya kansa a tsaye haka wallahi malam da ruku'i zaka tafi haka malaman tarihi suka fada fadar sa ka san me yayi gini yayi kawai duk wanda zai shigo a duki kawai zai shigo ko ma waye kawai sai dai ka shigo a duki a haka kana kullowa kuma ka zauna kai gaisuwa ka same shi a gatan mulkin sa amma yau ga annabi Musa yana bugawa da shi ya tara jama'ar sa annabi Musa ya zo da abu wato wani model na daban a duniya ba wanda ya taba yi wa fir'auna wannan malam fir'auna fa yana jin duk duniya fa ba ya shi ha to wanda yake cewa shi Allah ne
ba wani sarki a duniya a wannan lokacin ba wani mai mulki ba wani mai sarauta wai da ya isa wai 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 fir'auna ya ce kaza ya ce kaza babu shi amma yau ga yaron da ya tashi a gidansa ya ji yayin wani shiri ya fito yana fada yana fada kai annabi Musa ya kokari wallahi to Allah ran ma bayan wannan mai fir'auna ya ce annabi Musa قال فأت به إن كنت من الصادقين فرعون سيئتي دا موسى كزودا أبند كتير شيء مبين إن هر كي كان أتشل ما سغسكيا إن أبند كفت أغسكياني زودش كنونا منا أبند زي نونا ما كي غسكياني أي وزي قولي شيني أيان زيان دا كتير إنن كان أجن ذاك دومون دونا أبند زي نونا كي kai gaskiya ne fati bi hada shay'il mubin in kunta ya musa min as-sadiqin fi kalamika wannan abin da kake da'awan cewa wai kai me gaskiya ne to zo mana da shi mu gani me ya faru fa alqa 'asahu fa idha hiya thu'banun mubin ina so ka zo min da abinda zai fito fili kowa ya gani zahirun wadihun fi ghayatil jala'i wal wuduhi wal azamati abinda ya fito fili karara dalla dalla wanda baya daukan wani duhu kuma abu babba wanda zamu yadda ka zo da wata mu'jiza kawai annabi Musa mallam yana jin wannan abinda fir'auna ya gaya masa فألقى عصاه دام أن موسى ينادى سندا سيتشري ونن سندا سيتجيب حتى فإذا هي ثعبان مبين ينا ولد سندا كوي مالا ما سيتزما كاتم ما تيجي ماشيني ثعبان مبين تو إن كيف رأونا نيتو قام ما تيجي أجابنكا فألقى عصاه ya jefa wannan sanda nasa daman sanda ce ta mu'jiza sanda ce da aka ce ko dare yayi in yana tafiya a cikin duhu kawai sai dai ta zama torch light kwarai yana tafi da ita ba wai gurgu bane ba a'a lafiya lau amma wannan sanda tana tattare ne da wani mu'jiza ta annabawa aiki yake da ita ka san me gaban fir'auna ya wullata kamar zai jefi fir'auna da ita yana jefa ta kawai sai ta juyo sai ta zama maciji bari in ga muku wani abu da za ku iya fahimta a lokacin fir'auna yana gadara da tsafi da matsafa kuma a fadarsa akwai jibgan matsafa da haka annabi Musa ya ga cewa bari ya kawo masa wani abu tunda ya mai ya masa bayani na ga Allah ya halicci rana ya halicci wata shine mai kaza bai gamsu ba to bari ya yake shi ta abin da ya imani da shi ba dai ya yadda da tsafi ba shi fir'auna ya yadda dan haka sai annabi Musa ya zo masa da mu'jizar annabawa ya kulle sandarsa gaban sa kawai sai ga maciji ya tsaya gau shine subhanun mubin hayyatun azima babban maciciya katuwa kuma a fili mallam aka duba na roba ne a macijin gaskiya ne na itace ne a na tsumma ne a maciji sosai fa maciciya ta gaske babu wani shakka kowa ya leka ya duba kai sai ka dana kai maciji ne me yasa aka daga maciji saboda dabi'ar dan adam da Allah ya dan adam galiban dan adam in ya ga maciji yana tsoranta idan an tambaye ka wace dabba ce da kusan kowa yana jin tsoranta maciji ko me kama maciji sai da dabara yake kama shi ko wanda yake da maganin macijin zaka ga sai yayi hikimomi yake kama shi kuma su ba maganin bane ba a'a
sahabarwa yu suke wa macijin su kama shi in suka kama shi akwai abin da suke ballewa a bakin sa ko akwai abin da suke sa masa ya sha sai kashe gubar ko ya sare ka bai wuce kawai yaro karami ne ya buge ka ba ba zai iya samun karfin furzar da wannan gubar ta shiga ba wannan harshen da yake zuba guban za a masa wani abu ne da za a kashe tasirin sa shine da wanda suke ko masu wasa da maciji da kuke gani ba wai tsabar suna da maganin ba zai cije su bane duk macijin da ka ga na mai wasa da maciji galiban ba ya cizo ba zai iya cizo ba ko ya yi cizo cizon ba zai tasiri ba saboda mai an riga an kashe gubar kuma an kashe tasirin cizon wani ilimi ne mai zaman kanshi kamar yanzu wuta ne ai wani zai ce ma yana da maganin wuta maganin wuta wani abu suke zuwa su yi wanka da shi akwai wani ganye da in kai wanka da shi ko ka shiga cikin wuta ba za ta kama ka ba ko yanzu akwai abin da in ka sa shi a jikin abu ko ka sa a jikin wuta ba za ta kama abin ba akwai su suna nan da yawa a ko yanzu ba akwai gini da ake yi ba rufi da ake yi sai a ce diddul hariq ba zai gobara ba yanzu akwai rufin da ake ko wutar da za ta kama wannan abin ba zai ci wuta ba magani ne a'a ilimi ne sai aka gane me wutar me wuta take ci sai aka yi abin da ba inflammable ba abin da shi baya cin wuta ko wutar za ta taba shi ba zai ci ba da haka yanzu ba ma mutum ba akwai abin da duk inda zaka fura wuta in ka jefa wannan abin wallahi ba ta ci shi ba saboda me an kashe tasirin ta da karfin ta a dabi'arta wannan wutar ta duniya ba ta isa ci wannan abin ba to shi ma mutum akwai dabarar da yake yi ya shafa wani abu da wannan abin ba zai kama shi ba kamar karfe ne ai maganin karfe ai wani abu suke sha ko wani abu suke shafa duka yan hikimoni ne da dabaru kawai ba a karka dauka ko wani abu ne wani na daban da sauransu dan haka anan abin da nake so yan uwa su gane annabi Musa ya kawo wa Fir'auna abin da zai dauki hankalinsa kuma ya dauki hankalin mutanansa ba ya ce ya zo da shi ba wallahi Fir'auna bai taba tsammanin zai ga wannan tashi hankalin ba yau ga sanda ta zama maciji fa idha hiya su'banun mubin to ba wannan kadai ba ga ya mana abin da ya dadaye masa wa naza'a yadahu fa idha hiya baydau lin nadirin ya jefa sanda maciji dai yana nan yana yawo a gaban Fir'auna Allahu a'lam ya Fir'auna ko ya daddage kafarsa to ana ga ikon Allah kafin Fir'auna ya ce da dakaro wani hannun annabi Musa yana cikin aljihun sa haka kawai yana zaro hannun kawai sai haske fadar Fir'auna gabaki daya ya zama fari tas wa naza'a yadahu ay naza'a yadahu min jaybihi ya zaro hannun sa daga aljihun sa kawai fa idha fujaiya sai gashi wannan hannun ya zama fari yayi haske ya saba wa launin gangan jikin annabi Musa ga hannunsa ga gangan jikin sai aka ga hannun ya zama fitila sauran kafada su gangan jikinsa yana nan a matsayin nama da jikin dan adam kawai sai aka hannun yana kyalkyali kyalkyalin kamar irin wata yana tsakiyar haskensa da ya daga hannun yayi walayi sai ya dauke fuskar Fir'auna sai Fir'auna ya fara dudduba yana leƙawa a'a idan ya daga hannun komai ba a gani sai dai a ga hasken ko idan Fir'auna in ya daga shi haka to ba zai iya ganin komai ba sai hasken hannun annabi Musa yughshil absar kuma babu wani abun da ya nuna cewa hannun bai da lafiya ko yana da larura ko nawa to daga nan wallahi malam sai Fir'auna ya fara tsorata a riwaya aka ce na kusa da shi sun gane ya firgita wataƙila ko kafarci ta fara rawa ko dan yatsa ne ya fara kadawa amma da yake makiri ne bai bari aka gane ya tsorata ba yayi dakiya kawai sai tsoro ya shige shi
wannan da awar cewa shi Allah yake yi daga nan ya gane cewa shayi ruwa ne daga nan kuma mutane suka ce aha to ko dai ba Allah bane to ya haka gashi ya ce Musa yayi kuma yayi saura kadan mutane su dawo kan annabi Musa ce sun yi imani fa da shi sai ya juya kamar zai yi musu magana kamar zai ce annabi Musa kaza kamar zai nemi ra'ayin su yaya mu yi imani da shi ko kar mu yi imani da shi yana juyawa da ya kalli mutanen sa cikin dakiya cikin juriya amma fa da tsoro barka ji mai ci qala lil mala'i hawlahu إن هذا لساحر عليم سيدوبا الملأ إن أنت الملأ من يموت أن ندس كي جيبان سا وتمال شي فرعون كي جاني دون ملكي دا كي كاي مال فرعون أكوي ملكي مالا شي إذا أن أنزو زما كسرشي كان أنا باسا زما كسرشي دونك أرمي متن بإسي زو كسرشي با kuma ku lura da wani abu guda dabi'a ce ta mai mulki duk inda mai mulki yake karami wanda bai kai ya kawo baya zama kusa da shi sai dai zauna nesa duk wanda suke kewaye da shi to manya ne a sai na buga misali ba kun fahimci abin da nake nufi ko ba ka ban saboda kan na zo wajen buga misali wani ya ce da shi nake a ba haka ba ne tun da dai kun gane mu ci gaba ko qala lil mala'i hawla sayyidu ba ya kalli manyan mutanen da suke kusa saboda me su ne problem din wadancan sauran yan aiki ne yan wahala mutanen gari ne yan kawai ku ci ku ba mu ne umarni zai bari ya ku bayi ne amma wadannan manyan in suka fandare masa akwai damuwa da haka sai yayi kokari kada fa Musa ya kwace masa wadannan mutanen saboda me gaba ɗaya annabi Musa ya dauki hankalin su ga maciji ga hannu haske suna jiran su ga Allah nasu yau me zai yi manyan mutane ne mala su ne almala da suke kewaye da shi shi yasa za ga manyan mutanen nan ai su ma idan ana son ganin su ko mu'amalar su ashe ga na kusa da su ake nema ai magana su a ce ai mana hanya sai ce inna hadha la sahirun alim ga wannan mutumin wato matsafi ne mai ilimi a tsafin sa kun ga wannan abin da yake yi ba wai fa yana nuna cewa shi annabi ne daga Allah ba tsabar tsafi ne kawai wannan macijin tsafi ya mana wannan hannun tsafi ya mana haba fir'auna yaya annabi zai yi tsafi haba fir'auna haba wani irin girman kai ne wannan amma su manya yawanci ba sa bari fa su yi bari gaba daya ai duk inda za a yi sai ya samu ya wawuri abin da zai wawura kawai sai ya juyar da zancen ya ce an ma rena musu hankali tsafi za a kawo musu a fada su su da suke da matsafa yayi kokari ya dauki hankalin manyan da suke gefen sa cewa wannan matsafi ne dan haka sai fa mun dage kuma a tsafin nan nasa so yake ya kwace muku gari wannan fa duk abin da yake zuwa yake fa ya muku tsafi ni ya raba inda ku ya kwace garin ku ya zo ya tai muku azaba ka ji ba duk azaban da yake wa mutane yanzu yana so ya hada annabi Musa fada da mutanen gari da manyan gari yace bari'un fi sihiri ya kware wajen sihiri malam haka fir'aun ne ya yada wannan propaganda a cikin mabiyansa cewa wannan ba mu'jiza bace ba wani abin da yazo da shi wai daga Allah yace kawai tsafi ne dan haka ina zaburar da ku kar ku yi masa biyayya kar ku bi shi ba wai mu'jiza bace ba yana da manufa ne Allah ran mai manufar yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi fama za ta'murun bayan ya zuga su
yace musu wannan musan da kuke gani matsafi ne kuma matsafin ma mai ilimi yanzu ya yadda annabi Musa matsafi ne mai ilimi tsafi sai yace to karshen tsafin sa abin da yake so yuridu yana so ne an yukhrijakum ya fitar da ku ya kore ku min ardikum daga garin ku Misra wanda garin da nashatum alaiha kun rayu cinku da shanku da dabbobinku da awakinku da nomanku da kasuwancinku da mu'amalolinku duk kuna garin ku yau ga wani mutum ya zo wai shi annabi zai kore ku a garin ku fama za ta muru ne to ni dai nayi abin da zan yi me shawara ku yaron nan ya zo da wani abu daban ni na ga take-taken sa kawai so yake kore ku ya fitar da ku yanzu ka duba malam kai malam Allah rama mu da makirci kar ka manta fa da shi ake magana ake tattauna ku yanzu yayi wani dabara ya juyar da jayayyen da musun zai komo tsakanin annabi Musa da mutanen gari shi ba annabi Musa shi Fir'aun ne yake kaiwa kari ya nuna wa mutane shi ba Allah bane kuma bai isa ba da ya ga za a ka da shi kawai sai ya nemi abokanan fada ya hada su taimake shi kai wannan mutumin fatsafi ya zo da shi fa zai kore ku a garin nan yanzu kamar yadda kuke zaune a garin nan na Kumo kuna jin dadi ko dan Abuja bai fi ku jin dadi ba kun sakata kun wala ga fresh air ga iska kuna sha ga gonakin ku ga noman ku ga ruwa ga kwari ga mangwaro ga dab ga komai sai dan abin da ba a rasa ba wai wani ya zo garin nan wani ya zo garin nan ku fahimci cewa ga wani mutum ɗaya ya zo garin nan zai kore ku gaba ɗaya ka ji wani ce mai ƙarya yake wato bai isa ba to irin wannan abun shine mutanen Fir'auna su ma suka ɗauki zuga suka gaya wa annabi Musa mu za a kore a garin mu yayi wayo Fir'auna ya juyar da fada tsakanin annabi Musa da mutane mutane ku sun ji cewa za a kore su a garin su to ina za su daidai yake da Fir'auna fa kai Allahu akbar daidai yake da Fir'auna fa dan tsabar ifadi ne me kun yace ku zo ku taimake ni mu yaki mutum to kuma ai ya riga ce shi Allah ne to ya Allah zai nemi taimako amma duk da haka dan ai ya gajiya ya kare yo kana Allah zaka zo ka ce fa ma za ta amuru me shawara ku Allah sai an baka shawara kai da kace ana rabbukumul a'la kai da kace la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al masjunin da zuba ga fada gashi ayu ya dawo yana cewa fa ma za ta amuruna wai me shawara ku amin fa ma za ta amuru ina neman shawara ku ina neman taimakon ku to za su ba da shawaran kuma lokaci yayi to abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kai kuskure ko tuntuman harshe Allah ya mana afuwa idan Allah ya kai mu gobe za mu ji shawaran da suka ba da insha Allah ta'ala wassalamu alaikum